Wani hauka ne zai sa makaho ya shiga kasuwa da tsakar rana isa ci kayan mutane? Zuciya mana, don ita ce take raya mai dare da rana, safe yamma duɗe ne a wajensa. To in dai wannan zuciyar ita za ta raya masa wannan abun, to duk ranar da gobara ta tashi a gidansa kar isa ke ihu kira mutane don su cece shi. Idan kuma ya tona rijiya a saman ɗakinsa ba, to ruwan ne zai zama ajalinsa. Ku je waje ku jira ni. Kana baro, ashe za ka iya kashe ni? To gaya mun hukuncin da hukuma take wanda ya kashe mutum. Kisa. To mai bambancin zance na da naka? To me kuskure na? Babban kuskuren ka shine batar lissafi. Yacce na lissafa maka ba haka kai ba. Ni da kai na gaya maka banda liman, banda Alhaji Muhammadu, banda mai unguwa, Alhaji Ado da Alhaji Garba su kaɗai ne a cikin target ɗinka. To ai mun dira baya nan. To shine rashin lissafinka. Da ka bi lissafin daidai da babu magana a je baya nan. Bari ya dawo sai mu koma mai sai mu dira mai. To ka ji irin rashin lissafin naka ko? To yanzu ya kake so a yi? Ka je kawai zan neme ka. Idan lissafin ya zama daidai sai in kira ka. Inda rabbana. Ba wata wahala. To ba dan rabbanan ya kare bai wa ai kaɗan ya rage da wahalar ta sauka.
ƙawata, me ya faru? Ai idan ina son in ga mutuwata to ina son in ga wannan mutumin. Haba ƙawata, mutumin na ko sallama bai mana ba, me ya miki? Ai idan kina neman dan agulle to cikakken dan agulle ne shi. Ƙawata me ya miki? Mutumin da ya kashe matarsa saboda abin duniya? Sannu matar malam. Sannu. Matar malam. Allah ya baki lafiya. Sannu. Ke ko baiwar Allah bai same ki? Wallahi 'ya'yan kishiya ne suka mata wannan abu. 'Ya'yan kishiya? Subhanallahi, kin je asibiti kuwa? Ban je ba. Ya kamata ki je asibiti saboda wuri ne mai haɗari, kin ga wurin ido ne ai. Ya kamata ki ga likita gaskiya. Allah ya sauke. Malam Bala, lafiya kalwa gida? To masha Allah. Yawwa dama da Allah wani dan aiki nake so kaman a ta angoku. Akwai wani Alhaji Ibrahim dan birni yawwa shi. To na neman kanwata irin an yarda da shi gaskiya dan an yi maganar ma ya kamata ya turo, to ina so ka min binciken halayen sallin gaskiya mutum ne mai kirki a zahiri da kamala. Mutumin kirki ne? To alhamdulillah wallahi lawan ne ya ce in tambaye ka, ya ce in goku guda. To alhamdulillah insha Allah za a tika shi, ba damuwa dai zan gaya mishi cewa ya fito in Allah yadda. Ba damuwa, kamar an bashi ne, kaka damu, insha Allah za a bashi. Ya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa barka dai. Dan Allah wannan shine kake magana akan shi? Kwarai shi ne. Kin san shi ne? Wannan ne mutumin kirki? Kwarai kuwa. To kar ku kuskura ku ba shi auren kanwarku. Domin wannan in ya aure ta kashe ta ma zai yi, haka ya auri wata ya kashe ta. Wannan babban maci amana ne, mazalunci mayaudari. To amma bai Allah ya kin san kina da wannan shaidar kika kasa kai su kara wurin 'yan sanda? Wa zai kai shi gurin 'yan sanda? In dai a duniya ne mutum yana da kuɗi ya fi ƙarfin kowa, duk abin da zai yi sai dai ya yi, ba za ku taɓa iyawa da shi ba. Ni ina da wani ɗan sanda kuma na tabbatar mutumin ƙwarai ne, lallai zai tsaya a adalci akan kes ɗinki. Dan Allah ki zo mu je mu shigar da wannan ƙaran, zan shige miki gaba insha Allah. Ba za ku iya da Alhaji Ibrahim ɗan birni ba, domin tataccen makiri ne, ga kuɗaɗe a hannunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'alahu gusa'an ahwa sanuqri'uka fala tansi illa ma sha Allah innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfi wa yansuruka lil yusri fadhakkir inna Allah man tadhakkir ai kurum malam zai yi magana. Salatin annabi 10 sallallahu alaihi wasallam.
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. abin da na ce a tsaye da karatu za ku ga mun yi baki to ba baki bane su ma 'yan makarantar nan ne wa'annan da kuke ganin su guda biyun nan da yalo nawa da malam muntari dan duk yanzu sun zama malamai tunda duk wanda ya samu alkur'ani ya zama malami kuma ku sani duk wanda ya haddace shi ida da wata mace a aljanna da Allah zai bashi wallahi in dai baka haddace ta ba Allah ba zai baka ba saboda ka ga malam yalo nawa an samu ga malamin tare sun samu saboda sun zo ne gidan nan ba dan komai ba dan su nuna murna ta da su da irin arzikin da Allah ya musu na alkur'ani suka zo suka kawo wannan sadaka kun ganta gata sadaka ce suka kama ita suka ce kawai malam isha sha'aninsa a sai muku abinci da ruwan wanki da sabulun wanka duk alamun da jima'a kuna fita kuma ni ba haka ne ko baka bane to a wannan yawon naku ne kowa zai gama da abokin arzikinsa sai dai in ka fita da niyya biyu ina fata kun fahimci ni malamin tare kuma ya kawo buhun masara da buhun shinkafa da sigalin din mai duk a gidan saboda ka ku tsaya ku dage yanda suka yi alfahari da ni kuma ku yi alfahari da ni ranar gobe kiyama ma na yi alfahari da ku saboda mai saboda abin da na baku domin ni irin wahalar na sha na samu karatu ku ba ku sha ta ba yanzu wannan wanda ce wannan ya samu alkur'ani tunda shi karatu da ba wai ganin su ake ba sai an zauna a lafazin ka ake gane kana da ilimi ko ba karshe ina fata kuma tidi so laka ku ci gaba da dagewa ku ga lalle kun kai matsayin da wa'annan suka zo ko ba fa ina ne fa da farko ba tan ba da furfura ake sauka a gidan nan malam yalo dan yanzu ka zama malam tashi a ganka wannan mai malam yalo na ku akwai sa'annin karatun sa anan to kun gan shi irin wannan manfa'ar da ya kawo kuma ina sare wata ran za ku kawo mu tunda ku sani fa duk mai alkur'ani wallahi ya fi karfi je roƙo wallahi ba zan roƙo ba wallahi ba zan roƙo ba inda na san shi wallahi ba zan roƙo kai roƙo kake yanzu kuma roƙi ni kai ka san inda kake samu to arzikin alkur'ani ne baka ballantana ni da na bawa irin ku sun ba a kirga sun ba da furfura ake yi so ka wannan manfa'a ina jin daɗin ta ku yi kokari ku ga kowa zo min irin wannan insha Allah mala kuma ku yi min kokari ku tallafa makarantar ko bayan bana nan ko bayan bana a ga lalle makarantar bata mutu ba in ku baka ba wallahi Allah ba zai baku ba gaskiya ne domin ba yadda ban sha kanku ba ba rubutu kwana nake inda ku rubutu kuna sha dan wani ba ku san nake ba ku san me ba kuke sha to duk dan ku shirye ne akwai wanda ya facin ku to dan Allah nake yi haka ne ko baka ba haka ne so ka tsaya a bani yadda ya kamata ni ma in ji daɗi na fata an bace ni yau to madalla a cigaba da karatu yawa malam Umar da malam Shamsu nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya bude wanda nake ta maku labari babu abin da babu a ciki dama nan shine SDK textile da kake magana ai ko shine Allahu akbar lalle wuri ya kai wuri ya amsa wuri sunana Umar M Sharif sunana Abubakar Bashir Mishadda sunana Shamsu Dan Iya muna gabatar muku da sabon shagon mu na Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK textile muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium kantin kwari gidan shanu shago mai lamba 1 2 3 4 5 6 duk namu ne Muna da bangaren high class, muna da bangaren exclusive. Ga bangaren mai yan kaniwo. Muna da bangaren SDK fashion da kuma VIP section. abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK textile Isiyaka! Yawa malam na gama. To ina ruwa na kin gama ni da saki? Malama ni zan biya kuɗin me nawa ne kuɗin ne? 2000 ne. 2000. Mata.
yarinya kina jina ko ki sake zo min gida irin wani haka ba na so kan ruwan wofi ruwan da ba za a farke shi a bata ta sha ba yafi amfani amma a ce sai a cikin allura dan azaba sai an soka maka ta jijiya sai za a karama ruwa wani irin karuwa ne ai da gani wannan makirci ne kai ki sake irin wannan gida kin ji ni ko baki ji ni ba to matuciya dan wannan cuta ce yake duk ruwan da ba na zan ba ruwan banza ne a farke shi a sha shi yadda ya kamata a sha to naji jaki ai hakuri an ki hakuri in ba hakuri ba me za a yi jaki kai duk jikin ta yayi kana kallo ta tsufa ka dinga nema sai ka sa mata wani abin ciwon a jiki kuma wannan karfunan banza da ka dinga so ka mata wani ruwan banza da ka sa mata ba ko ba duk ruwan yi shige ba ruwan zanzan me zai da wannan ruwan ni an taɓa yi min irin wannan abu ka ci kana karatu waye Abdul anan ka wani ji ana magana ka wani kyada mutane ungo me wannan shayi da biredi ne wata mata ta ce a kawo ma wace ce wata mata Assalamu alaikum masoyina Abdullahi ni ce Biba taka ina maka fatan alkhairi ina maka fatan a inda kake ka kwanta cikin ƙoshin lafiya hakikanin gaskiya na ji daɗin yadda ka bani gudunmawa na gudanar da ayyukana kuma na saka ka a cikin wannan masifa haka za ka dawoma a nan gurin ba mai fitar da kai don babu wanda zai biya maka wannan kudin ba ka da kowa ba ka da komai matsayi ita kuma Amina da kai sanadiyar rasuwarta shi ma wannan za ka ji lahira ka tarar da bala'in da kai ka cutar da 'yar mutane sabo daga Viva accountant ga shayi nan mai zafi da ɗan burodi ka samu ka ci ni ce masoyiyar Kabiba na san ba za ka sake gani na ba har abada mai Daman kai ne ɗan sanda? Sunana DSP Aliyu Haidar. Na yi miki haka da an taimake ki. Inda tun farko na gaya miki da 'yan sanda ne, ba za ki iya sakin jiki da ni ba har in samu abin da nake so in samu daga gare ki. Ko za ki iya bani labarin waye Alhaji Ibrahim ɗan birni? Alhaji Ibrahim wasu irin mutane ne, kamar 'yan Yahoo Boys ke. Duk abin da suka sa a gaba sai sun same shi a cikin group ɗinsu, hatta mace ba ka gane tawace wannan tawace wannan. Ajiya ni mota ki ma nake so ki bani aro wallahi. Mota ta. Wallahi kar ki bashi. Wallan kai
A'a wallahi sai na faɗa, ka bar ni in faɗa. Wallahi karki bashi, wannan cikakken dan ofe ne. Dan kakkano ban ga wanda yake ofe kamar wannan ba. Ofe. Baki san meye ofe ba? Ai wannan gayan da kike ganin shi bala'i ne. Ai idan ofe din mutum kike so ya kawo miki a cikin garin nan wallahi sai ya kawo miki. Wai me ofe din ne? Gundarin ofe din nake son sani. Kin san me kalmar ofe take nufi? A'a. Shine hayar dukkanin kayan da baka da shi. Misali, mota, babur, takalmi batozi, agogo, rado, dukansu in ka za haya ana nufin ofe. Hagwal muna bayarwa. Amma fa da sharadi. Sai ya zama na cewar an tabbatar da cewa in kika haifar da matsala ko kika batar to za fa ki biya. Wannan shine sharadi. To ni ma yanzu ai gold din nake so. Ba matsala. Sannan kika shirya kawai ki zo. Dan kato haka wani zai dan sako kasa. Wai ofe. Ana muku sallama kun yi shuru. Wa alaikum salam. Ibrahim da Allah ina son magana da kai. Ibrahim magana fa ake maka. Menene? To in zaki magana ki so ki faɗa min a cikin mutane mana. Da a cikin mutane muke magana? A'a. Ni fa ba na san irin wannan. Dan Allah ka bari. A'a. Kai, ha ba dan Allah. To yanzu a cikin wani kare ne babara ba. Dan Allah ka je. Ka je dai dan Allah. Ka je kawai. Da ni sallama ba su amsan ba, hakan bai bani haushi ba. Sabida na san gogewar da suka yi akan wulakanta mace. Wai ita din wace ce wannan? Wannan baby ta ce. Bibinka. Mana. Menene? Wannan rigimar taku dama in dai ba Ibrahim din ba. Babu wanda zai kawo sasanci duk duniya. Shi ya ga zai iya. Ta gaji nan ku dama ya tafi. Allah ne ba da sa'a. Ka zauna mana. Ibrahim idan Allah me nake maka kake min irin wannan ka faɗa min abin da nake maka sai na gyara na daina. Na gode wa Allah da ya sake kai min wannan tambayar. An zo wajen da zan faɗa miki abin da yake cikin raina. Wato kina min wasu abubuwa wanda ba na jin daɗin wannan abubuwa. Bari in faɗa miki. A'a tsaya. Duk kukanki da wani waye ni duk ba wani abu da zai mu. Kin ga ina da iyaye. Ina da ƴan uwa. Kuma ni kaina ina da bukatar kaina ga abokan arziki. Da farko kenan. Kin ga kenan ba ke kadai zan yi wa bukata ba. Kuma sannan ni gaskiya ba na son yawan kira a waya. Sannan ba na son ki ce wai lalle wai ke kullum sai kin gani. Wallahi ku kanki ne fa ba abin da zai mu. Kawai in kafa miki sharaɗai na ki ɗauka ni shine za mu samu zaman lafiya da kai, amma ni kin gani nan ba karamin aiki na bane wallahi miki rashin mutunci. Wallahi ba ni ba wani karamin aiki na bane. Shine kawai in za ki ɗauke wannan sharaɗan mai zaman lafiya. Kin ga waccan da kike ganin ta kamar yadda na ɗauke ki ita ma ka na ɗauke ta san komai ba abin da bata sani ba. Ta ma fi ki buɗewar ido. Kawai zaman lafiya ki din kai tashi kake tonon asiri tashi. Dan Allah Ibrahim ka yi hakuri in Allah ya yarda in dai wannan ne an yi an daga wannan ba zan sake yi ba. Dan Allah ka yi hakuri. Tashi kake tona min asiri ana abu na sirri kuma sai kin ki tashi mana. Bayan na yi watsi da shi na sa wa zuciyata dangana. Kwatsam bayan wata 2 na ziyarci ƙawata Maryam da ta yi aure bana gari. Na je da farin ciki na dawo da baƙin ciki sakamakon abin da idona ya gani ban tsammaci hakan ba. Assalamu alaikum amarya. Yawwa amarsu yau sani to gabata amarya. Masha Allah, gida ya yi kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Alhaji Ibrahim shine mijin Maryam? Ban sanya zan gaya wa ƙawata yadda za ta gane ba. Maci amana damin nan kayo? Maci amana dan akuya, ashe dama ina ne maka ba inda ban kara ɗaya ne maka ba, ashe kayo nan. Ka santa ne? Ban santa bane. Ya zaki kawo mahaukaciya gida ta zo ta gida har cikin gidana ta neman hayaniya. Zaka ga ƙaryar hauka yau ku ganin idan ka haɗa ki da mijina zaki zo cikin gidana kina ciwon mijina mutunci. Dama kin zo ne saboda ki kashe min aure? To ki bar min gida, fita a gidana. Wannan ne mijinki butuli maci amana dan akuya, idan kina neman namiji dan akuya kika same shi to kin gama. Butuli ne maci amana mayaudari. Wannan da ke garin shi da zaki ji labarin sa ko da wallahi tallahi da ke ma kin ta ba komai. Allah sarki Alhaji Ibrahim kenan mijina. Ina son shi saboda yanda yake kula da ni. Adalin namiji wanda samun shi a cikin maza sai an duba. Kalle ta, wai ita ta auri miji, bata san ta auri kumurci mugun mutum ba. Shi din fa. Allah sarki mijina. Ina son shi wallahi. Na ga alama. Yana ciki ma fitowa zai yi. Bari in kira miki shi ku gaisa. A kawata, ina talat ɗinki zin ɗin. Na shiga ban ɗaki ne, na ƙi fitowa don ba na buƙatar in haɗu da Alhaji Ibrahim don kar ya san alaƙar da take tsakanina da ita. Tunda tana nan za mu haɗu. Ba kuma? Sweetheart, I love you. Shi kenan sai na dawo. Da kaddara. Haka ne, amma kin sa ni a cikin duhu, ki faɗa min me yake faruwa. Fa'iza, ashe haka kaddara take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki fito ki gaya min me yake faruwa. Da karuwa ta kama shi a gidanta a ɗakinta, amma hakan sai ya nuna wai iska ta gani, kuma wai ya jefe ta da ciwon hauka, wai aljanu ta gani. Ya ɗebo malaman riƙiya suka yi ta dukanta, ɗauko likitoci suka dinga danna mata allurai da ƙwayoyi, tana ƙoƙarin ta ganar da iyayenta, amma hakan suka ƙi ganewa, suka yadda wai da iska a jikinta. Wannan frustration ɗin ne yasa ta rasa ranta da dukiyarta. Shine Alhaji Ibrahim ɗan birni. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. Ya ake so? Akwai medicine. Kamar kwalba nawa kuke so? To gaskiya sai dai kwalba biyar rage mana yanzu. Guda biyar ne bukata. Ba damuwa. Ina zuwa, bari in karɓo ku da goro. Ina zuwa. Uga, magani aka zo nema. Kuma guda biyu ne ya rage a hannuna. Ka ba su guda biyun, ina kuɗin? Cikin uku za ka ba mu sai zan ba su guda biyar ne. Kwalba biyar suke nema. Yanzu uku za a ba su kenan. Ina wannan kuɗi sun baka tukunna? Ba damuwa uga, sun bayar, ba matsala.
Ai, ware wasa. Ya lissafin nami yake da kake. Lissafi? Haɗo mana kuɗaɗen yanzu mu ware. Ka jira barin gama da ita sai in baka tunda kai. Ni kake cewa sai ka sallama mace ni za ka sallame ni na to karɓar kuɗaɗe na. Dalla sallame ni na kammala ku a ci gaba da shirman naku. Ita ba kawowa ce ba kai kuma karɓa za ka jira mana. Dan Allah dan Annabi ni ba ruwana da kowace yan zara kawai ka sallame ni dan ni ba za a nuna min zara ba. Kama ne ni. To wallahi ba wanda zan kyale a cikin ku. Ka san ko ni wace ce? To ku shiga cikin birni. Za ku gane ko ni wace ce. Ka gane ko? Lafiya? Waye ya mare ki? Wani karamin mara kunyan ne ya mare ki? Amma kai namiji ka. Waye ya mare ki? Wani mara kunyan ne a ciki? Haba kuna mazaje da Allah haba da Allah malam ya ina ku dinga fada da dan kwali. Ya haka. Kana ƙara magana sai na kashe ka. Ka kuma ba. A fa. A kai ka ƙara min haka fa. Ka ƙara min haka. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy akan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 0800 36 28 08 08 7.